wallahi kai fato fato a ina rike shanye wallahi tallahi canji ne shanye dan warka ku mana subscribe ku danna mana alamar kararrawa. bari in je in cuce shi a yaran nan ina wankarsa sosai. Assalamu alaikum. Ni ake cikin wallahi alhamdulillah kwana biyu. Wallahi yawa. Normal ya kai kuma dan blessing din nan kwana biyu baka aika mun. Ayo gane yazo ana lissafi ne. Ana lissafi? Ni wallahi shi. To ya aka kaya? To ga shi gaskiya a hankali. Sai a hankali. Ni wallahi. Yanzu dan ba ni wani abu ko 500 ce dan ba ni dan samu ta sai. Ayo ga ya hana. Ko ga ya hana? Amma ga wannan. Mama yana. Kan gasa. Kaka ba. Mer. Cinikin fiye watan nawa? Daman kai ne kake zuwa kake karɓe wa yaron nan yan canji saboda kaga ba shi da wayo gaula ne ko? A cewa ne ya dan ban zan je canjin 500 ne ake nema. Sai ka ci uban kai. A wallahi canjin 500 din ne. Da gases dan Allah. Na rantsa da Allah sai ka shanye. Wallahi sai ka sha. Wallahi kai fato a ina rike shanye wallahi tallahi canji ne shanye dan warka in an dinga aje yaro kana zuwa kana bi da ɗaya kana karɓe mai canji shanye shi ɗebo mun dan Allah ɗebo mun ruwa guda 5 anan. Sanye baka sanye ba sanye wallahi yau na cika ma ciki kawo araba shi shanye tashi na rantsa da Allah sai ka shanye wallahi sai ka sha wallahi kai fato a ina rike shanye wallahi tallahi canji ne aje yaro kana zuwa kana bi shanye